rana, shi ne bin ikon motsi a dare da rana. Kai salatika ya Allah wanda annabina, dai shi ne kamun baiwar waka ni ban dara ba. Yan uwa ku ji ni ku saurara zan yi bayani kan wanda dai ake yayi mai kyau na launi. Zuciya ta kamu da santa ba na sakoni, ai kare da ce ku sani ko da ma ban faɗi ba. Sanki ne yake yi min yawo a cikin jikina, zuciya ta soyayya mata ɗauri a cikin jikina. Sassan jikina sun narke do saboda kauna, shayar da ni ruwan ƙauna san ba zai sha ba. Sanyi shi nake ji a jikina, zo ki kula ni. Bargon soyayya ki ɗauko su gidan rufe ni, barwa yana ta sauka fadar so za ki kai ni. Furta min kalmar so matso Khadija in bar zufa, kaskantar da kai gwanga kuri an shaida ke ce gaba. Yan mata an gabanki suna rugusa suna ta tuba, shi fitar da soyayya za ki minki min maraba. Zan soke min lamuni da zauna ba da yaudara ba, kyakkyawar diya mai alkunya zinariya, mai nutsuwa san ba ta girman kai sarauniya. Gun ilimi landabi Khadija ce lamba ɗaya, ki fito ki ganni salis kan kin jiya ya ta baba. Shiraɗi na addini kin bi su kin katange, gabin iyaye sau da kafa babu waige. Kin sa ranki Allah dai ne babu tsage, gargo da san ma'aiki san ba a nuna mata ba. Ko da yaushe wata na arshe na ke ɗauke kira, shi yasa na yi ɗan mana don mai kinki za da sara. Da zo ina ambatan suna yankewa gadara, ni ne kaɗai na kisa niskan ba wani ne ba. Da san kina ji da ni a ranki da makar saraki, san ba a ganin ɓacin raina sai an taɓa ki. Lokaci guda na bayyana sirri na kike ta ɗauki, zan sake rike alƙawarin sokin jiya ta baba.